a daidai lokacin da jama'ar wasu unguwanni a Kano ke kukan karancin masu sayar da ruwa a kura da kuma ƙarin kuɗin jarkar ruwan a sakamakon zaman gida da gwamnatin jihar Kano ta yi umarni ga jama'a domin kare yaduwar cutar COVID-19 da ta shigo jihar Kano. A wasu unguwannin kuma masu sayar da ruwan ne suka wadata, amma kuma babu kuɗin saye a hannun jama'a. Wasu masu sayar da ruwan a kura da na zanta da su kan buƙatar ruwan ga jama'a sun bayyana cewa suna kai ruwan cikin gari, amma sun yi karancin da ba sa iya wadatar da masu buƙatar ruwan. Daga ta kofar Nasarawa. To gashi na ga kana ta ɗura ruwa a kura, kamar wani unguwanni kenan za a kai wannan ruwa? Muna shiga ya kasai, muna shiga island, muna shiga sabon kofa. Gashi an ce yawanci kun yi karanci a cikin unguwanni sakamakon wannan larura da ake fama da ita. Haka ne, mutanen ku an ce da dama sun aje aiki ma ba sa shiga unguwanni, haka ne kuwa? Haka ne, wasu sun tafi gida wasu kuma suna nan. To waɗanda suke nan ɗin me yasa yawancin ku wasu ba sa ɗaukan kura su shiga, tunda jama'a suna cewa ana fama da karancin shigar ku unguwanni domin su sayi ruwa? Suna jin tsoro ne. Tsoron ma'aikata. To yanzu an taɓa tare ka ne bayan ka ɗauko ruwa? Ni ba a taɓa tare ni ba. Ba a taɓa tare ka ba? To an ce kun ƙara kuɗin jarkar ruwa saɓanin baya da ake sai da shi. Me ya jawo hakan? Wasu sun ƙara saboda yanayin wahalar da ya yi, wasu kuma ba su ƙara ba. To amma ta yaya za ka gaya wa masu kallon mu cewa ya yi wahala gashi kuma ruwan na ga ana ɗuɗɗura shi har yanzu bai? Yanzu bai yi wahala ba saboda an maido famfuna cikin gari. To da ya ɗan tsaya ne? Da ya ɗan tsaya ne. Sai dai kuma a wasu ɓangarori na unguwannin birnin Kano masu sayar da ruwan a kura sun bayyana cewa suna fuskantar rashin ciniki a sakamakon rashin kuɗi a hannun jama'a, wanda suka ce yawancin jama'a kan nemi ragin kuɗin ruwan ko kuma su nemi a sadaukar musu da shi a sakamakon rashin kuɗin saye a hannunsu. Kofar mata. Kofar mata? To yanzu kaman kun kai ku nawa masu ɗaukar ruwa a nan ku shiga gari? To yanzu akalla a nan kofar mata za mu kai mu 30 ko sama da haka. Waɗanda kuke ɗaukar ruwa ku kai cikin gari? To kamar na gan ku duk gashi a zazzaune, yau ba za ku fita sana'a bane ko an yi an gaji ne? Wallahi mun fita gari ko wane ba kuɗi a gari. Ba kuɗin siyan ruwan kenan? Ba kuɗin siyan ruwa wallahi a gari. To ko kun yi musu tsada ne? Wallahi ba wata tsada da aka musu kan da an ce kun ƙara kuɗin ruwa. A'a ba wadda ƙara kuɗin ruwa, yanda ake sayar da shi haka yake. Nawa kuke siyarwa? 20. Naira 20? To kuma amma ku ce jama'a ba sa siyan ruwan? To sun ce an hana su ta kasuwanci, kuma mutum ba kasuwanci ya za a sayi ruwa 20. Wallahi ko wani magoron da aka sayi guda 4 ne saya, sai ka ji mutum na dan Allah a rage mai, bai da ma 20 da zai bada. Ba shi da 20 ba shi da 20 da zai bada, ba kasuwanci, wannan komai ya biya abin nan. To kamar wani unguwanni kuke kai wannan ruwan idan kun ɗauka? Yawa idan muka ɗauka muna shiga Zage ne, irin Sharife haka, Zango, duk muna shiga da ruwa. Ta ce yaushe za a zo in karɓa din ko bayan an buɗe kasuwa ne ce na haife mata, saboda na ga irin yadda ta ciki a cikin gidan nan, saboda ta ce ko abin kari wallahi ba su ta da shi ba, kun ba don wani abu ne ba wani abu ya kawo wannan ba, saboda rufe kasuwar da an kai. Idan wani na da karfin da idan an rufe kasuwar zai iya sayan abincin da ya ajiye a gidansa har ranar da an ka buɗe, wani ba da wannan karfin. Tuni dai ake ta kiraye-kiraye ga masu hali a tsakanin jama'a da su tallafa wa raunana a halin da ake ciki na zaman gida a jihar Kano, musamman ma makotan da sai sun fita za su samu abin da za su ci da iyalansu. To wannan shine irin halin da al'umma ke ciki dangane da matsala ta ruwan sha, inda a wasu unguwannin ake fama da karancin masu ruwan da za su kai musu domin su siya su amfani da shi. A wata unguwar kuma kamar yadda aka ji, mutane na buƙatar ruwan amma babu kuɗin da za a siya ruwan a yi amfani da shi. Mai rahoto Yusuf Idris Gama, Rahama TV.